danna subscribe domin samun shirye-shirye makan gari. Mun gode da kulawar. Kuma binciken me kake a jika? Kai dai ka bari wallahi wani fiye wata nake ne. Kuma fiye watan me da kake yi? Jiya ka dawo Abuja da safe aka yi ruwa. To ruwan ka san leda fiye wata? To haka yadda ruwan fiye wata yake haka ruwan yake saukowa. Daga sama? Daga sama. Kai dan rero. Ban da ka raina mun wayo. Kawai. Ke ai ban baka labari ba. Ina jin ka. Ai ka san shekaran jiya aka yi azumi ba ga na zo da dingishi ba. Me ya same ka? Ai ina dinki ne jina dinka manyan riguna. Sai da naga masu gaba ɗaya ashe wai ba zare nake ina tashi ina kakkaɓe sai da ɗauka ma na kakkaɓe kawai naga sun fara zubewa. Amma kai mugun ɗan reno wa. Kai ka mun ƙarya. Wannan wace kalan ƙarya ne? Amma ka rena mu. Allah da shi kai da kai kamar bazawarin kifi. Jibe shi kaman ba Yahudan jaki. Kai ka rena mun wayo. kai wallahi Ku tsaya. Kai baka ji ƙaryar da ya mun ba. Ai ban ba ku Shi baka ji ƙaryar da ya labari mun ba. ku tsaya. Ina gaya mu ina jin ka ne ma. Lokacin nan nake gaya maka ban ba ku labari ba. Hanyar maka ina gaya ma tun daga nan garin ai gangara ce. Kana zuwa in za ka hauro da ka ce bismillah sai ka ganka kawai a Najeriya a dawo gida. to me yasa kai baka je ba aka? Wa ya gaya ma ban je ba? Kakkare nan mun wayo. Ban Ne tsara ba. babban dare nun wayo ban matsarau.